Kana video ne? Kai kace ina ne? Wani gari kake? Shi na maka tambaya, faɗa mishi. Ina tambaya kace ina kake? Na sunan garin gidan bakwai. Cikin wacce jiha ne? Maradi ne Kutawa. Gidan bakwai roto wacce jiha Tawa ko ina? Ko Maradi ko Zandar? Ka bani amsa mana. Kamar cikin jihar Maradi ne kake take? Maradi nake ka gane amma dai ni a takaice ni gidan bakwai ne gidan. An gane ne. Gidan bakwai roto wannan da ka sani ba. Gidan bakwai roto sunan garin ku kenan. Misalin babanka. Babana. Musa. Musa mamaka fa. Mamata. Balkisa. Balkisa. Kana da kannai? Ibrahim. Kana da kannai? Ibrahim da wa kuma? Ibrahim da Isa da Musa da da Isa da Alele. Ya ka bari zan ce na. To mi kai mi sunanka? Akwai Musa da Isa haka da Alele. Shi to mi sunan shi. Kai kuma mi sunanka? Ni sunana? Ni sunana Musa. Sunanka mi sunanka? Ni sunana Musa. Sunanka Musa. Sunan babanka kacewa? Sunan babana sai na tuna. Ka gaya mana yanzu kuma ka ce ka tuna. Faɗa mana ba kanan mu. Ba ni amsa tiya da Musa wa? Mutaninka kai ka kai mishi. Kai. Muna yi maka tambaya ka faɗa mana sunan babanka. Sunan babanka. Ni sunana na gaskiya na gaya mu. To Sunana na gaskiya na gaya mu. Me sunan shi? Me sunan ka gaskiya? Sai na mutu. Sunan ka gaskiya ma sai ka tuna. Musamman muke mu bada cigiya can gidan Nijar an samu ƴan uwanka. Ya zo ya tafi da kai tun da baka da lafiya. Tun da baka da lafiya. Ka ji ko? Kana ji na? To duk wannan kyau ne muka hoto mai kyau saboda in tura ƴan uwanka sun ka gani tana yiwa an ka samu